Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah darasinmu na yau za mu yi magana akan alama ta biyar daga cikin alamomin waƙafi da muke magana a kansu, kamar da za mu gani a rubuce. Alama ta biyar ita ce wannan alama ta suli, wannan ana ce mai suli. Alamatul waƙafil ja'iz, wannan alama ta suli ɗin alama ce wadda take nuna waƙafi ko kuma tsayawa wadda ta halatta a yi ta. Ma'ana in an tsaya inda an ka ga wanga alama ta suli ɗin ya halatta a tsaya. Ma'a kaunil wasli aula, amma a haɗe ya fi. Ma'ana in an ka gane ta ba a tsaya ba sai a haɗe da abin da aka gaba gare ta, wannan ya fi. Amma kuma in mutum ya tsaya shi ma ya yi daidai, bai da laifi insha Allah. Nahawu misali inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, kalla, kun ga wannan alama ta suli nan. Sai a ci gaba la yunbadanna fil hutama, haka ma idan na haɗe su gaba ɗai in karanta kalla la yunbadanna fil hutama, duka ya halatta. Sai misali na biyu inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman. Kun ga nan an tsaya bisa wannan nurun din, kuma ga wannan alama ta sulina daidai da inda an ka tsaya. Sai a ci gaba bayan an tsaya din la yamlikuna minhu khitaba, haka ma ya halatta in haɗe su gaba ɗaya in tsaya sai in karanta kamar haka rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman la yamlikuna minhu khitaba. An ga na haɗe su ba tare da na tsaya ba. Sai misali na gaba inda Allah subhanahu wataala yake cewa yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa. Ga wannan alama ta suli daidai inda an ka tsaya din saffa. Sai in tsaya, bayan na tsaya sai in ci gaba la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Haka ma ya halatta in karanta sai in haɗe su gaba ɗaya ba tare da na tsaya ba. Sai in karanta kamar haka yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Sai misali na gaba inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa dhalikal yawmul haqq. Ga yanan inda an ka tsaya haqqo, ga wannan alama ta suli nan saman harafin da an ka tsaya a gare shi. Bayan an tsaya sai kuma a ci gaba faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Haka ma idan na haɗe su ban tsaya ba ya halatta a yi. Sai in karanta kamar haka dhalikal yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Kun ga na haɗe su ba tare da na tsaya ba. Abin da nake so a fahimta a nan shine ita wannan alama ta suli alama ce ta waƙafi wadda take nuna tsayawa wadda ta halatta, amma tare da cewa haɗewa a ƙi tsayawa wurin da an ka gane ta ya fi. Amma kuma idan mutum ya tsaya ɗin sannan kuma ya wuce ya yi insha Allah. Nan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.